Masu bibiyar mu a wannan shafi na MMC Hausa, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na bitar labarun ƙarshen mako. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa Majalisar Dattijan Najeriya ta fara nazari kan gyaran dokan zaben shekarar 2022. Za ku ji cewa Jihar Abia za ta samar da wutar lantarki na kanta. Duk dai a cikin shirin za ku ji cewa Sashin Tsaron Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya hana 'yan jaridu ɗaukar rahoto a wajen taron kammala karatun ɗalibanta. Waɗannan da ma sauran wasu labarun za su zo muku a cikin shirin na wannan lokaci, wanda ni Iliyas Koli tare da Fatima Saifullahi za mu gabatar. A yi saurare lafiya. Majalisar Dattijan Najeriya ta fara nazari kan kudurin gyara dokar zaben ƙasa ta shekarar 2022, inda ta mayar da hankali kan wasu sassa da ake ganin suna buƙatar ƙarin gyara domin inganta zaɓe a ƙasar. 'Yan majalisar sun yi hakan ne ta hanyar fara nazarin wasu takardu da gyare-gyaren da shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin zaɓe, Sanata Labarun ya gabatar, kafin a ci gaba da muhawara a bainar jama'a. Kudurin ya kunshi batutuwa kamar hana yin rijista a jam'iyyun siyasa fiye da ɗaya, daƙile sauya sheka bayan zaben fidda gwani da kuma tanadin hukunci ga masu karya doka. Rundunar 'yan sandan Najeriya tare da haɗin gwiwar cibiyar yaƙi da laifukan intanet ta ƙasa ta bayyana cewa ta bankaɗo wata babban ƙungiyar masu satar katin waya ta intanet da ta haddasa satar kuɗaɗe ta haura naira miliyan 7.7. 'Yan sandan sun ce kungiyar na karkatar da katin waya da bayanan intanet na wani kamfanin sadarwa ta haramtacciyar hanya. Rundunar ce ta sanar da hakan a shafinta na X. Hakan ya biyo bayan korafin da wani kamfanin sadarwa a Najeriya ya shigar, inda ya lura da wasu ayyuka na zamba da ba a amince da su ba a tsarin biyan kuɗaɗe da lissafin kamfanin. Hukumar kula da harkokin sufurin jiragen sama ta Najeriya ta bai wa kamfanonin jiragen sama na cikin gida wa'adin kwanaki 7 domin su saka wani zaɓi na musamman na neman taimako da kulawa ga masu bukata ta musamman a cikin tsarin ajiyar tikitinsu, domin inganta damar tafiya ga masu nakasa da kuma mutanen da ke shan wahala wajen tafiya. Umarnin, wanda aka bayyana a cikin wata sanarwa da daraktan harkokin jama'a da kare haƙƙin masu amfani, Michael Atumugu, ya sanya wa hannu a madadin Darakta Janar na harkokin sufurin jiragen sama, Captain Chris Najamu, ya samo asali ne daga ƙa'idojin doka da ke da nufin tabbatar da sufuri na jiragen sama da ya haɗa da kowa. Gwamnan Jihar Abia, Alex Otti, ya bayyana cewa jihar na ɗaukar matakin dogaro da kanta wajen samar da wutar lantarki domin kaucewa matsalolin yawan faɗuwar babban layin wutar lantarki na ƙasa. Da yake magana da manema labarai a fadar gwamnatin jihar a ranar Alhamis, Otti ya ce Abia na zuba jari a fasahar sauya shara mai lalacewa zuwa makamashi a Jami'ar Aikin Noma ta Mikel Opabara da ke Omidike. Gwamnan ya kuma tabbatar da cewa hukumar kula da wutar lantarki ta jihar Abia ta karbi ikon kula da harkokin wutar lantarki da kuma hukumar ƙasa tun ranar 24 ga watan Disamban da ta gabata. Hukumar Raya Yankin Arewa maso Yamma ta gudanar da taron farko na masu ruwa da tsaki kan ci gaba a birnin Kaduna, inda ta tara jami'an gwamnatin tarayya, abokan hulɗar ci gaba da masu ruwa da tsaki na yankin domin tattauna tsarin ci gaba na bai ɗaya ga yankin Arewa maso Yamma. Sai dai kuma babu ko ɗaya daga cikin gwamnonin jihohi 7 na Arewa maso Yamma da ya halarci taron da kansa, domin an wakilce su ne da mataimakansu, lamarin da ya jawo damuwa a tsakanin mahalarta taron. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙungiyar sulhu ta Arewa, Hakim Baba Ahmed, ya bayyana rashin halartar gwamnoni a matsayin abin takaici, yana mai cewa an shirya taron ne domin inganta ci gaba mai haɗa kowa, kana mai bai ɗaya kuma mai ɗorewa. Sashin tsaro na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a ranar Asabar ya hana 'yan jarida damar ɗaukar rahoton bikin kammala karatu karo na 45 a jami'ar. An hana 'yan jarida da hukumar rediyon tarayya ta Najeriya FRCN da Daily Trust da kamfanin dillacin labarai na Najeriya NAN da hukumar yaɗa labarai ta jihar Kaduna KSMC da Nagarta Rediyo da NTI Zaria da sauransu shiga dandalin Mamman Kantagora inda aka gudanar a bikin.
Nan ta rawaito cewa wani jami'in tsaron jami'ar mai suna Mr. CK ya bayyana cewa yana aiki ne bisa umarnin babban jami'an tsaro na jami'ar Malam Ashiru Zango na hana jami'an yada labarai shiga wajen bikin. To iya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin na wannan lokaci, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga maimaitawan muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa Majalisar Dattijan Najeriya ta fara nazari kan kudurin gyaran dokar zaben shekarar 2022. Jihar Abia za ta samar da wutar lantarki ta kanta. Sashin tsaron Jami'ar Ahmad Bello da ke Zaria ya hana 'yan jaridu ɗaukar rahoto a wajen taron kammala karatun ɗalibanta. To yanzu a madadin ma'aikatan MMT Hausa da suka taimaka wajen kammaluwan shirin, ni Iliyas Koli tare da Fatima Saifullahi. Mu kasance wani makon domin jin wani sabon shirin.